Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wadda da kuka sani sunana Hamza Abubakar, wato ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan channel tamu mai albarka, wato Takama Tech. Za ku ga mun kasance mun jima ba mu ɗora muku wani abu akan wannan channel ɗin ba, sakamakon ayyuka da kuma yanayin rayuwa, jiki da jini sai a hankali. A yau za mu yi magana ne akan wani sirri da yake cikin wayar Android wanda ya kamata a ce kowa ya san shi. Da yiwuwar da yawa daga cikin ku sun san shi, to amma kuma wani zai ka samu yau ne farkon ganin wannan sirri da yake cikin wayar Android. Wannan sirrin ba wani abu bane. Sau da yawa za ka ga mutum ya yi accident, ya ma rasa yadda za da shi, ko ya suma ko kuma dai wani makamancin abu haka ya faru. Sannan ga wayarsa kuma tana password ko tana pin ko kuma tana patent, ta yadda babu hali a kirawo 'yan uwansa ko kuma a san ma daga ina yake, ko kuma irin masu cutar nan ta farfadiya ko kuma dai wani abu makamancin haka ya faru da mutum. Yana da kyau a ce mutum ya san wannan sirrin domin rubuta wasu abubuwa a cikin wayarsa, ta yadda duk wanda ya ɗauki wayarsa a wannan lokacin ya duba zai iya sanin daga ina yake, ko kuma ga maganin da ya dace a bashi, ko kuma ga namban wayar da ya dace mutum ya kira domin cetonsa a daidai lokacin da yake buƙatar wannan taimako. Ba tare da ɓata lokaci ba, dala idan yau ne farkon shigon ka wannan channel ɗin ta mai albarka, muna buƙatar ka taimaka ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mu shigo cikin bidiyon domin ganin wannan wani sirri ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai da na gaya muku cewa zan nuna muku wannan sirri mai matuƙar muhimmanci. To idan ka shigo cikin wayarka, abinda za ka fara yi shine za ka danna nan gurin da aka rubuta emergency. Na san dai duk wata Android tana da wannan waje da aka rubuta emergency. In ka taba shi kamar haka, misali za ka taho kan nan gurin emergency information, za ka yi double click a kai. Nan za ka taho kan wannan dan alƙalamin, wannan za ka dan taba kansa, za ta baka ka saka security ka. Sai in sa kamar haka. Yawa gashi nan ya nuno mini add contact ko kuma edit information. Idan ina so na yi adding contact, kawai zan taba add contact. Misali na saka wannan contact din, gashi nan na yi adding ɗinsa. Idan ina so in ƙara, zan iya ƙara da wannan misali kenan. Idan kana son cirewa kuma, za ka zo ka daidai kan inda aka yi cancel dinnan, za ka iya yin haka misali, sai ka yi remove in kana so ka cire duk lokacin da kake so ka canja wani kenan. Bayan ka gama adin contact ɗinka kamar haka, za ka zo ka edit information. Amfanin edit information kuma za ku gansa a bayyane yake, gashi nan sunanka, address ɗinka, blood type ɗinka, allergies ɗinka, sai kuma medications, organ donor, medical notes, duka za ka iya zuwa ka rubuta. Misali yanzu sunana haka, misali yanzu kamar sunana haka, sai na yi saving. Ina ne address ina, sai in ce kamar haka, Fantani Road. Za ka iya saka blood type ɗinka da duk wani abin da ya dangance ka a daidai wannan guri. Bayan ka gama ka fita shikenan. To a duk lokacin da wayarka misali take ki, bari gwada samu ku ita yake ku gani. A duk lokacin da wayarka take ki haka misali, ko wani hatsari ko wani abu ya faru da kai, to duk wanda ya ɗauki wayarka, idan ya taɓa emergency nan, ya zo shi ya yi double click a nan, gashi nan zai baka address ɗinsa. Gashi nan za ka ga address ɗin mutum, anguwansu kenan. Sannan kuma za ka ga contacts, ko da tana ki za ta baka daman kira sim 1 ko sim 2 misali. Gashi nan ta tafi kira. To wannan zai baka damar ka taimaka wa wani, ko da ka same shi a cikin halin da ba zai iya yi wa kansa komai ba, kuma wayarsa tana ki.
wannan sirri ne mai matukar amfani, ina fatan dai zai amfane mu gabaki daya. Allah ya sa mu dace. Na tabbatar da cewa zuwa yanzu ka fahimci wannan bidiyo nawa daga farko har ƙarshe, kasancewa wannan abu ne mai matukar amfani da ya kamata a ce ka yi amfani da shi wajen kare kanka da kuma kare duk wani da kuma taimakon duk wani wanda ka samu a cikin halin hatsari wanda bai san inda yake ba. In ka ɗauki wayarsa ka yi wannan abun, insha Allah in dai shi ma ya kalli bidiyon nan ya ɗora, to tabbas duk wanda ya ɗauki wayar ka ko da kana cikin hatsari ne, idan ya san wannan sirrin ya duba zai gane ina ne unguwarku ko kuma lambar wayar ɗan uwanka ko kuma maganin da ya kamata a ce ka sha. Don wannan abu guda uku su ne abubuwan da ake sawa a cikin wannan abu, domin su ne abubuwa masu muhimmanci da ya kamata a ce kowa ya saka a cikin wannan abun emergency na wayarsa. Dala idan yau ne farkon shigon ka wannan channel ta muna roƙonka da alfarma da cewa dala ka taimaka ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa ta yadda duk lokacin da muka ɗora sabon shiri zai riske ka a kan lokaci. Sannan dala kar ku manta da danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa da daga bidiyon mu a YouTube. Sannan kuma kar ka manta da ka taimaka kai share din wannan bidiyo, domin duk wanda bai san wannan sirri ba ya taimaka a mana share ɗinsa domin mutane da dama su amfana da wannan sirri. Muna godiya a gare ku.